Ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jamewa a cikin wannan lokaci. Ina muku fatan alkhairi. To kamar da kuke gani dai, yau ma na ƙara kawo muku wani shahararren fim wanda na tabbata da yawan cikin ku kun daɗe kuna jiran fitowar wannan fim ɗin mai suna Shika, wanda algaita suka fassara shi zuwa harshen Hausa. Kuma na san za ku yi matuƙar jin daɗin wannan fim ɗin idan kuka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin in nuna muku yadda za ku kalli wannan fim ɗin ko kuma ku sauke shi a wayoyinku na hannu. To amma kafin mu fara, ku daure ku yi subscribing wannan channel ɗin, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Sannan ku daure ku danna like domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar sun fito. To da farko dai abin da mutum zai fara shi ne zai zo ya buɗe description ɗin wannan bidiyon kamar yadda kuke gani haka. Sannan za ga inda aka sa Indian Hausa 2023, kasan shi kuma akwai wani link da aka ajiye. So za ka latsa wannan link ɗin ma haka. To zai kai ka cikin browser ɗinka, idan Google kake amfani da ko kuma Chrome kake amfani da ko Opera duk za su yi, sai ka danna. Zai ɗauki wasu 'yan sakanni haka yana loading. So da ya buɗe maka inda ya ce ka rubuta password ɗinka domin ka ci gaba. To yanzu zan faɗa muku password ɗin da mutum zai rubuta a nan gurin domin ya sauke wannan fim ɗin ko kuma ya kalli wannan fim ɗin. To farko za ka danna domin ka buɗe keyboard ɗinka, sai ka mai da keyboard ɗinka zuwa nambobi. So da ka mai da shi haka, sai ka rubuta 0, sai ka rubuta 1, sai ka ƙara rubuta 0, sai ka ƙara rubuta 2, sai ka ƙara rubuta 0. So da ka rubuta wayannan nambobin guda biyar, wanda za ka yi na gaba shine za ka zo ka danna OK. To da ka danna za ga ya buɗe maka fim ɗin haka kenan. So gashi nan can ƙasa kuma za ga inda aka sa sauke a nan. To sai ka latsa sauke a nan idan kana son ka kalli fim ɗin ko kuma kana son ka sauke shi akan wayarka. So ka kuma dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna like a wannan bidiyon, sannan ka kuma ku yi comment da kalan fim ɗin da kuke son a kawo muku a gaba. Mun gode sosai.